broke. You put it in. This one will break. Are you going to be in it? Are you going to be in it? Are you going to be in it?
me ne gare mena ma shara de gida shara de Thank you.
bajara eh. Kare da bajara wai. Allah. Allah. Kare da bajara lakshana wai. Umar bawo ji bayya bilin bawon. Eh ta bala ya zo lakin su ne. Da lo ta cara dini tola lazo mu cara.